Tabbas masu iya magana suka ce hikima kashin kwanci, kimiyya da fasaha wasu masana sukan ce baiwa ce. A garin Gogel ƙaramar hukumar Warawa da ke jihar Kano. Sunana Ashiru Ahmad Gogel. An haife ni a nan garin Gogel. Na yi firamare na a nan garin Gogel a shekara ta 1981. Bayan wasu 'yan shekaru na koma sakandare a 1992. Na halarci Government Technical College Wudil a 1995 sannan na je na halarci Aminu College of Education a nan nayi wata makaranta ce da ke Rangaza, nan nayi NCE dina. Baya da baya kuma na je na yi Polytechnic School of Technology Kano, na yi shekara 2 ta mana. Wannan shi ne tarihi ɗan karatun da na ɗaya. Malam Ashiru ya kasance mai fasahar ƙere-ƙere inda ya ƙirƙiri abubuwa da dama na ban mamaki. Wannan tamfirin lamp ce, fitila ce da ake kunna ta da ɗan yatsa, da ka taɓa za ta kama. Za kuma ka kuma ƙara bolin ne da ita, za kuma ƙara ta ƙara kunnuwa, in ka kuma taɓa kuma sai ta mutu. Haka muka ƙirƙire ta. Shin ko Malam Ashiru ya koyi irin waɗannan ƙere-ƙere ne a waɗannan makarantun da ya ziyarta? Wannan kafin in shiga makaranta ma dukkanin su waɗannan kafin in shiga makaranta na iya. Tun firamare fa kafin in firamare ma na iya. Malam Ashiru ya yi ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha masu yawan gaske. Wannan panel solar ce wacce na ƙirƙira. Na ƙirƙire ta ne da kwafa waya da kuma gilan na Kalabuna TV da kuma wani bada na ƙirƙire shi saboda shi wannan wayar in ta bada wani wuta za ta bada wuta ne kaɗan. Shi kuma wancan zai canza wutar wani ɗan gwaɗin da ya ƙirƙira kuma zai canza wutar zuwa wanda za mu iya gani a nan. Wanda za mu yi amfani da shi. A garin nasu na Gogel suna fama da matsalar rashin sabis na wayar hannu duk da cewa ya zama ruwan dare. Muna fuskantar kalubale akan bangaren network. Shekaru aru da suka wuce muna ta work up kullum mu ga ya zaya a ce mun matsa daga wannan matsalar. Amma har kawo yau da gaskiya kukanmu ba a share mana shi ba. Shi ne muke roƙon gwamnati da a kawo mana agaji a wannan yankin. A ce gari kama wannan garin na Gogel an samu irin waɗannan matsatsalu suna faruwa wanda idan ka kasa mutanen garin nan kaso 10 ina da yaƙinin mutum a kaso kamar 8 ko 7.5 za ka samu ko da ɗan ƙaramin yaro ne yana da waya handset ta hannu wanda yake iya kira ko in yana makaranta ya kira iyayen shi ko in yana kasuwa ya kira iyayen shi ko in wani abu ya faru ya kira mai gidansu ya sanar da shi sako na abin da yake faruwa ba ma a harkar kasuwa ba. Ta yaya ka samun muku mafita kenan? Wannan shi sabi ne duba da yadda mu a nan garin bamu da cikakken sabi. Yau na yadda na ɗan kera wani ɗan inji wanda muke iya samun metar da yake kwabar 2 km a nan area. Duk wanda yake da waya wajen 2 km daga nan ko ina ne kudu da arewa gabar da yamma zai iya samun sabis kamar Glo, MTN da kuma Zen banda HSL. Da tashar kakaki ta ci gaba da zantawa da shi ya ƙara mata hasken cewa har gidan rediyo ya ƙirƙira kamar haka. Wannan microphone amplifier ce da kuma kwamfuta wanda muke sakin waka ga gidan rediyon wanda muke ƙirƙira. Gidan rediyo normal kamar inda ake cewa gidan rediyon Kano ko gidan rediyon Freedom ko something wasu ibare ni ma haka na gani ina da sha'awa na ƙirƙira na wani kaina. Duk inda kanan kilomita 8 ake iya kama. Kada a shagala ana sauraron gidan rediyon Gogel akan mita 91.8. Kada a shagala jama'a masu sauraron mu ana sauraron kaɗe-kaɗe da kanin gidan rediyon Gogel akan mita 90.18. Shin ko tsawon shekara nawa Malam Ashiru ya yi cikin wannan aiki na kimiyya da fasaha? Ya tsale a ɗau shekarun da ya kimanin shekara 40. Sau da yawa irin masu waɗannan baiwar sukan samu tagomashi daga hannun gwamnati ko wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. A gaskiya ba illa dai ana gayyata ta kamar irin national agri da ake zuwa na jihar Nasarawa ɗin shekara ba shekara wanda ina wakiltar ƙaramin hukuma ta Warawa. Muna zuwa can sosai.
ko ta yaya ke gudanar da waɗannan ayyukan nashi, duba da suna buƙatar kuɗi domin siyan wasu kayayyakin aikin. Gana ina ɗan wasu 'yan gyare-gyare ne haka, gyaran waya ko talabijin ko rediyo, a nake samun wani abu, in kuma zan kera wani abun a cikin wannan kuɗi zan je in nemo abin da nake buƙata in je. Kowane ɗan adam cike yake da nasa burin. Malam Ashiru fa. Duk burina wannan abun ai dukkanin su na sillan kara ne ko kuma na soso. To burina dan a ce da wani zai shigo ko kuma hukuma za ta shigo, za mu iya bunƙasa wannan abun ya bar wannan abun mu koma wanda ƙasa za ta iya amfani da shi. Da burina kenan. Kasance da kakaki Human Right Radio and Television domin ganin wasu sabbin ƙayataccen shirye-shiryen.